bismillah dalla kalkina sarkin da kake duniya mai yau da gobe mai dare rana sarki mararki shiga kare aiki na kare da yau zan ba ku kana nuna kariya sanya da rabo cikin sa aiki na kare na hada da magiya wane ne yo bangwane na me kan hali na dibiya ce dai tamkar da dubu ne me halin nuna duriya kwararo bil ibrahim apc mun bi gaba daya apc jam'iyyar kowa ita za mu bi mu talakawa a jihar Gombe majalisa ta gudun zaɓi jangwarza kwararo bil ibrahim cc za mu bi babu jabaya jama'ar Gombe ta kudu da makonku ku tini yan uwa ga jangwarzo haƙƙi mai ilimi ku kira shi kainuwa mai san mutane mai halin kirki zaɓin talakawa san baya mugunta ai hali na sahali ne na san kowa mai kyauta ne jarumi ne bai nuna hali na kokuwa mai nuna bajinta kan mutane ne zaɓi na bambawa kai da mu mute Allah yana bayan ka gwani na kajiya APC jam'iyyar kowa ita za mu bi mu talakawa a jihar Gombe majalisa ta gudun zaɓi jangwarza kwararo bil ibrahim cc za mu bi babu jabaya jirgi na fito zai tashi kuma bi shi mu samu sassauci limamin canji a Gombe ta gudu ku bi yau a furti ci za mu raka ci za mu bi saura ya bi su furti mun bar jam'iyyar nan ta kama karya masu zalunci furtin su iri daya sun yi karya kana suna ta maimaiti mun yi dango mun shigo APC domin mu kai gaci Allah roƙo mun kai gare ka ka samu barar da ƴan ƙarya APC jam'iyyar kowa ita za mu bi mu talakawa a jihar Gombe majalisa ta gudun zaɓi jangwarza kwararo bil ibrahim cc za mu bi babu jabaya jam'iyya ce mai tsantsiya talakawa sai ku dau haske ku biyo tafiyar mu kada ku juya lalle a cikin ta kwai haske kulke Allah shi za ya ba mu kafar bakiya mu sassarki kai da mu je ka tafi lasarkin aiki mazan gaske kulle na maza ba ka tsoro san kanka suna akwai saki tsoro ka sa a zuciyar su wane makiya siyo saki kai za mu zaɓa ranar zaɓe mu yau gayya APC jam'iyyar kowa ita za mu bi mu talakawa a jihar Gombe majalisa ta gudun zaɓi jangwarza kwararo bil ibrahim cc za mu bi babu jabaya bar dan gaske na faɗa na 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 ta na yi jinjina bambawa na san ka sun faɗa hakan ne cikin ƙauna ka fito kai takarar majalisa ta ga haɓa bu shagina dan ka cancanta ka zamo na ɗaya mai hali abin ƙauna kuri'u za su yi ruwan su bunka ranar zaɓe su na jina ranar baje koli tabbuka ta zan fahari da gwarzona mai hali ne na datta ko bambawa sun bi ba ƙarya APC jam'iyyar kowa ita za mu bi mu talakawa a jihar Gombe majalisa ta gudun zaɓi jangwarza kwararo bil ibrahim cc za mu bi babu jabaya APC jam'iyyar kowa ita za mu bi mu talakawa